Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da mu cikin wani sabon bidiyon namu. Sharhin mu na yau ko in ce bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda za ka iya amfani da poocoin, sannan kuma ka yi trading a cikin shi, sannan ka ci riba, musamman shitcoin wanda suke zuwa ba su wuce minti 30, minti 20 wato kasa da haka ba, zuwa awa ɗaya. Da farko muna mai roƙonka idan ka kasance sabo a cikin wannan channel namu, muna mai roƙonka da ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna mana wato ƙararrawar sanarwa, sannan ka mana wato like. Sannan kuma ga waɗanda suke wato kallon bidiyon mu baya musu clear, za su iya zuwa nan zaɓi nan na uku sai su taɓa, daga nan sai ka zo wato nan zaɓi na biyu sai ka taɓa shi, kana taɓa shi sai ka zo wato high picture quality sai ka taɓa, zai baka wato fuska wato na biyu haka shine shi wannan yana yadda za ka iya kallon shi clear ba tare da wato wani matsala ba. Mu je cikin bidiyon namu, wato sai mu je tun sauran namu kai tsaye. Wanda yana kawo mana sai mu shiga da wato lambar sirrinmu. Yana kawo mana wato nan sai mu zo nan zaɓi na biyu dab app, sai mu zo wato nan search, sai mu search poocoin poocoin, sai wato mu search nashi wanda zai kama da nan, sai mu zo wato nan zaɓin farko sai mu taɓa shi. Wanda zai kawo mana wato fuskansa wato kamar haka, sai mu zo daga nan sama sai mu fara canja shi to zuwa zaɓi wato na biyu. Wanda muna canja shi zai kawo mana haka, sai mu zo kuma connect na wato wallet namu, sai mu shiga wato zaɓi na farko. Ga shi kamar yadda yake mana yayi connecting. Wayannan waje ne wanda suke ba da talallika na wato Sabin coins da wato ake kirkira, ko in ce za su shigo kasuwa. Daga nan kuma daga nan tools muka zo wato tools na trade. Nan waje ne wanda za ka iya siya wato ka sayar da shi kamar na pancake swap. Nan kuma multi-chart, wajen da zai nuna ma wato chart na wato coins ne. Sai kuma wato nan wajen da za ka yi paste na contract address, wanda kana wato paste na shi, misali sai mu rubuta SafeMoon, wanda muna rubuta SafeMoon zai kawo mana shi wato kamar haka, sai mu taɓa kansa. Wanda muna taɓa kan shi wato zai kawo mana wato fuska kamar wato haka, kamar gashi nan kenan. Sai mu wato ga yanayin wato chatin nashi da kuma wato sauransu. Sai ga chatin nashi da ga kuma sauran wato abubuwa da suke wato nan. Muna so kuma musan information, ko in ce wato mu je ga Sabin coins, sai kuma mu zo wato kuma ba multi-chart za mu zo ba, sai mu zo nan chart dai single chart. Multi-chart zai iya kawo ma wato chatin guda biyu kenan a haɗe kamar yadda ya kawo mana. Sai mu zo nan sai mu search wato misali sai mu ce SafeMoon, muka ce SafeMoon sai mu taɓa kansa. Shi ne wanda zai kawo mana chatin na wato coins guda ɗaya, wato kamar haka kenan. Dukan wani coins da baya nuna maka chart nashi, ko kuma baya nuna maka price a wato Trust Wallet, idan ka zo nan ka yi paste na contract address nashi a nan, zai kawo maka wato gaba ɗaya information na wato wannan token ɗin.
kamar yadda muke gani ga chatin na wato Sabin a nan ya buɗe mana, gashi nan ya buɗe mana chatin nashi, sannan kuma wato ana trading nashi sosai. Yanzu kuma za ka saya, sai ka zo nan wato nan inda aka rubuta trade, sai ka taɓa kan trade. Kana taɓa trade zai assisting, daman ka riga ka connect na wallet naka da komai, sai ka zo nan kawai ka rubuta farashin abinda nawa kake so ka saya, sai ka sa shi kamar yadda muka sani da BNB, kamar yadda dai ake amfani da wato pancake swap. Sai ka je zaɓin farko sai ka sa farashi, zai kama price nashi, sai ka zo wato daga nan kasa sai ka yi swap. Da ka yi swap zai ce maka wato confirm, sai ka yi confirm shi kenan, wato kuɗinka wance coins naka zai shiga wato wallet naka. Wanda kuma yanzu sai mu taɓa wato info, sai ka zo wato info sai ka taɓa shi. Info nan yana nuna maka adadin wato liquidity da yake kan token da kuma adadin yawansa. Kamar yadda muke gani zaɓi na farko shi wato adadin yawan shi, zaɓi na wato 2 shine wato market cap na shi, sai kuma liquidity na BNB guda wato 83,000, ga kuma liquidity na wato BNB still shi ma kuma a version wato liquidity na BNB a version 2 guda 83,000, a version 1 kuma gashi nan guda 70,000 wato da 3, sai kuma boost shi ma wato a version 2 gashi nan muna da wato BUSD kenan guda wato wajen 10,000, a version 2 still muna da wato cake kuma shi ma still ga sunan dai duka dai wannan wato liquidity ne wanda yake kan Sabin. To wannan yana da matukar amfani shi ma, wato ka duba liquidity da yake kan coins, yana da amfani ka san nawa ne liquidity da yake kai, sannan ka san market cap nashi. So sai kuma sai mu zo wato bangaren about nan, wannan zaɓin nan sai mu taɓa shi tools. Idan muka zo tools sai mu zo wato bangaren API new token. Nan waje ne wanda zai baka dama wato kaga dukkan wani coins da ake kirkira a lokacin, coin ce wanda ake sashi a cikin wannan kasuwa a lokacin, wanda ana kirkiran shi za a sashi a kasuwa. Yanzu misali kaga yanzu wannan yanzu aka kirkire shi ma gaba ɗayansa, an kirkire shi karfe 10:32 in ka duba time namu kuma haka ne, wanda bai wuce second 5 ko 10 aka kirkire sa ba. Wanda muna taɓa kai zai bamu wato iska kamar haka, kamar yadda muke gani mutum 2 ne masu ka wato saya wannan token ɗin ma kwata-kwata, amma kuma kaga ba a sai da shi. So in ka ji daɗin wato wannan bidiyon, ka kasance da mu a bidiyo na gaba, shi kuma za mu ga maka bayanin yadda za ka yi verify na wato token mai kyau da kuma token wanda bara gurbi, da yadda ya kamata ka siya token da ya kamata ka siya da wanda kuma bai kamata ka siya ba. Domin a gaskiya token na yanzu musamman wato shitcoin kusan 99.9% duka wato scam ne, wanda mutum ne zai iya kirkiran token a yau da daren nan wato zuwa gobe da safe ko in ce da yamma ya cire mishi liquidity idan ya ga kun tara mishi abin da yake nema. So akwai wasu strategies da za mu dinga kawo muku wato a cikin bidiyoyinmu da za mu dinga gabatar muku, wanda za mu dinga nuna muku hanya ne wanda za ka bi domin ka wato ka tabbatar da ingancin token. Mun gode, muna mai roƙon ka da ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.